addu'a da ake yi yayin sallah ta istikhara shine babi na 26 a sallah ta istikhara sallah ce mai matukar muhimmanci amma har ga Allah ba ma bata muhimmancin da ya dace a bata dan muhimmancin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata ya kai matakin da sahabbai suka ce yana karantar da mu ita kamar yadda yake koya mana surorin qur'ani ai kai ka san tashbihin nan ya kai iyaka wata addu'a a ce ana karantar da ita kamar yadda ake karantar da surorin qur'ani suratul fatiha suratul baqara suratul ali imran suratul nisa suratul ma'ida suratul an'am a arab har zuwa suratul ikhlas suratul falak suratul nas irin waɗannan surori a ce wanda yadda ake karantar da su haka yake koya mana addu'a ai muhimmancin ta ya kai iyaka so daka addu'a ta istikhara ana yin ta a dukkan wani al'amarin da ya shafi al'amarin duniya amma banda al'amarin lahira mu kiyaye al'amarin lahira sallata al'amarin lahira ne ba zan ce bari nayi salatul istikhara Allah ya mun zabi ko nayi sallar magriba ko kada nayi ba ba za ka ce bari nayi salatul istikhara in roki Allah ya bani aljanna ko kada ya bani ba wannan kai tsaye ake roƙon su babu istikhara abun da ya shafi yin sadaka kai taimako kaman ciyarwa fi sabilillah dan Allah ya yadda da kai ba buƙatar sai ka ce bari na salatul istikhara gabanin na ciyar a'a al'amarin lahira ba a istikhara a magana mafi inganci amma al'amarin duniya ana yi kana son ka sayi mashin ka saya ko kada ka saya zaka yi salatul istikhara keke kake so ka saya ko kada ka saya zaka yi salatul istikhara sayan mota zaka iya yi yin aure zaka yi istikhara ka nemi auren wance ko kada ka nemi aurenta kamar yadda sayyidina abu sayyidina uthman radiyallahu an yayi istikhara lokacin da aka biro masa da auren nana hafsa da babanta yazo gaban sa umar ibn al-khattab radiyallahu an yace in shi ita zawwajta hafsa idan kana so zan aure maka da yata hafsa famakatha layal wa raja'a wa qala badali an la atazawwaj sai je ya kwanaki da ya da sai yace nayi istikhara ya bayyana gare ni kada nayi aure a aure ana istikhara a kasuwanci ana iya yin istikhara a zama a anguwa ka rika tunanin zaka zauna a katamfi zaka zauna ko a jahi zaka yi istikhara zaka zauna a wusatu ne ko wusa zon kaza zaka yi istikhara zaka zauna a garki ne ko zaka zauna a sokora zaka yi istikhara amma za a istikhara tsakanin wusa da yanya yanya ku yi haguri tsakanin mai taba da yanya ana iya yi duk zaka iya yi matukar wurin zama ne ai ba kai kake gane ina yake da alkhairi ba Allah ne ya sani wani wurin sai kaman bai da daraja amma auren Allah zaman ka auren yafi alkhairi a wurin da kake akan fiye da inda kake ga yake da daraja ana iya yin istikhara a makaranta kana neman admission tsakanin kaza da kaza guda biyu ka samu kana iya istikhara wanne zaka je ka a aiki kana iya istikhara can an baka zaka iya a kasuwanci kada iya yi kasuwa kaza zaka yi ko kaza kana iya istikhara duk waɗannan al'amura misalai ne kada ana salatul istikhara a cikin su ita kuma istikhara sallah ce don iyayenmu mata da suke da tsananin son addini a da amma ba su da karatu sun dade suna zuwa wajen bokaye da yan tsubbu da yan duba shekara 40 50 60 da suka wuce sai ta ce zan je mun istikhara kuma shi fa duba zai yi ba sallah yake ba amma sai aka yaudare saboda son addinin su ba za a cewa abun duba ko tsafi ba sai a ce istikhara ake yi so su kuma sai suka yadda da haka so kaga manufar su mai kyau ne amma an ci ribar son addinin su da kuma karancin karatun su dan da a kasar nan abu ne mai sauki kaga mutum zai yi kasuwa ko zai abu babban mutum shekara 40 da suka wuce ko sama da haka sai ce zai ji amar istikhara kuma idan ya je ba wani abu ake ba duba ake yi a je a haɗa kai da aljanu to sallar istikhara ba ta buƙatar wani ya maka baiwar Allah ki ajiye kuɗinki ba sai kin ba wa kowa ko kwabo ba kawai ki haddace wannan addu'a da za mu yi kai ma ka haddace ba ma wanda ya san ka yi ta in ka ga dama kana zaune a falonka sai ka yi ko a cikin ɗakinka ko a masallaci sai ka iya yin ta ba ma wanda ya san ita kake yi so ba ka buƙatar kashe ko kwabo bare a yaudare ka sai a ce wa mace za a mata istikhara sai a ce za ta kawo sadaka za ta bada kuɗi kaza za ta bada rago amma wai sai a ce mai murɗaɗɗen ƙaho
ai duk inda ka je ka koya murde to kai ka san akwai girma akwai kudi ko a ce ta kawo goro guda 777 ko 1111 ko 999 haka wani irin irge da bala'i ai ta baka haka wannan odd numbers dai bayan 333 111 777 555 999 1111 333 haka za a yi ta yi wato irgen ma sai hada ka da aiki so ba ku da bukatar wannan kawai mu haddace wannan addu'a mu rike ta duk al'amarin da ya taso mu istikhara idan muka yi Allah ya mana zabi duk abun da ya biyo baya wallahi babu da na sani in kai istikhara ba ka regretting akan hukuncin da Allah ya maka don kome ya faru to hakan shine alheri gare ka amma duk abun da baka yi istikhara ba ka zaba wa kanka wata ran sai kai nadama amma in ka bi ka'idodin shari'a ka ba wa Allah zabi insha Allah ta'ala ba za ka yi istikhara ba don haka wannan hadisi na Jabir ibn Abdullah ne yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha Jabir ibn Abdullah Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu istikhara cikin dukkan al'amura Jabir ibn Abdullah As-Salami hadisin iya cikin Bukhari juz'i na 7 namba na 162 yace yuallimuna al-istikharata iya karantar da mu istikhara zabi fil umuri kulliha cikin dukkan al'amura ai bi ma'ana fi umuri dunya cikin al'amuran duniya kama yuallimuna surata min al-Qur'an kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Qur'ani haka yake karantar da mu wannan istikhara din yadda muke zama mu koyi Qur'ani haka muke zama mu rika koyan istikhara wallahi wannan abu muhimmi ne duk abin da aka yi tashbihin sa aka kwatanta shi da koyan Qur'ani ai ka san koyan sa muhimmin al'amari ne kaman fa yadda ake koyan Qur'ani haka ake koyan sa Qur'ani da harafi ɗaya lada goma kake samu Qur'ani da in ka rike ka tsira in ka bashi ka halaka amma duk da haka magana da duniya ba abin da ya kai ta gaban Qur'ani wa ma zalika yana koya mana sallan istikhara da addu'ar istikhara kamar yadda yake karantar da mu Qur'ani yaqulu yana cewa idza hamma ahadukum bil amr idan ɗaya daga cikin ku ya daura niyyar yin wani al'amari falyarka raka'atayn min ghayri al-fariida ana so yayi sallah nafila raka'a guda biyu amma ba sallan farilla ba wannan yake toge mana ba a yin istikhara immediately bayan sallan farilla sai dai in bayan farillan an yi nafila to za a iya yi amma yin addu'ar istikhara daga an kidar da farilla ba a yi sai an yi nafila kuma karkashin sallam da yace min gairil farida irin imamu malik imamu shafi'i imamu abu hanifa rahimahumullah sun yi tarayya akan dukkan sallar nafila ana iya istikhara bayanta kana iya tashi ka ce bari nayi nafila raka'a biyu a dare a daki na nayi istikhara yayi kana iya ta bari nayi ta bayan nayi raka'a guda biyu na nafila gabanin azhar kana yi sai kai addu'a ya halatta kai bayan raka'a biyu na bayan azhar ko gabanin la'asar ko gabanin magariba ko gabanin isha ko bayan isha dukkan salloli rawatib nafil fili da ake nan ana istikhara bayan nan ana iya yi bayan tahiyatul masjid da ka shigo kai gaisuwar masallaci zaka iya yin a cikin wannan so duk waɗannan ana iya yi ba sai kai nafil fili guda biyu na istikharan ba kana iya yi a cikin ko a bayan wata sallah ta nafila da ka gabatar mafhum tayyib ثم ليقول سي متون يتي دا اكا تي ثم ليقول سي يتي القائدة انا ين الدول استخارة ني غبنن افتا اسلم كو باين ان فتا نعم ثم ليقول شي ياتي انا يي بايا كيفا التراخي اختلافكم اختلاف من قبلكم يدا كوكا سابا كوكا قارا جونا علمي هكا مغباتا سكاي امام مالك امام الشافعي امام ابو حنيفه سن كركدا دا cewa
ana yin ta ne gabanin a fita a salla su bayan kai tahiya kai salati kamar yadda muka sani feyen alta yana tsawaita karatu a tahiya mun ga irin addu'o'i da yake guda 8 ko guda 11 gabanin fita a sallan farilla sai suka ce to ana iya yi gabanin kai sallama daga kai tahiya ka gama addu'o'i to sai ka karanta salatul istikhara bayan ka kammala sai kai sallaman fita a salla assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah min babil mithal Sheikhul Islam rahmatullah alayhi fahimtarsa ana iya yi gabanin a fita ana iya yi bayan an fita idan muka duba cikin fatawal kubura a juz'i na biyu number na 265 yana cewa ana iya yi gabanin fita ana iya yi kuma bayan fita dalilin da yake na bayan fita din shine dalilin da aka kawo thumma yace thumma iya nufin akwai dan ta'khiri cewa kuma ana iya yi gabanin a fita shine cewa daman ai tahiyya da aka yi gabanin a fita musamman ta karshe inda ake da sama da tahiyya guda dai ai waje ne muhallin addu'a ne istikhara kuma addu'a ne a cikin ta so ala ayi halin in kai yi ta bayan ka gama tahiyya gabanin ka fita a sallah tayi idan kai yi ta bayan kai sallama a sallah ka karanta tayi insha Allah ta'ala duka biyu sun yi amma sai dai wanda ke cikin sallah gabanin yayi sallama anan kuma yafi kusanci da Allah subhanahu wata'ala a cikin shari'a fiye da wanda ya fita saboda almunajji almusalli yunaji rabba ai mai sallah iya cikin ganawa ne na hakika da Allah so don haka wannan yake na cewa yin ta gabanin a fita iya da kuma added advantage akwai karin fa'ida kasancewar ganawan sallar da kake kai tsaye kake ganawa da Allah subhanahu wata'ala so da haka ala ayi halin kowanne akai yayi kuma ana iya yin ta sau daya biyu uku ai ta maimaita ba sai daya ba kana iya wani sau daya ka samu biyan bukata wani kana iya yi sau biyu wani ka kara har sau uku ko adadin da yake kama da haka wallahu ta'ala alam